kai da ka saka yi na rage ina ganin irin kangararru kamar ka masu taurin kai kuma na su na gama su oke so bari ka ji karar shi kuma ka tabbatar cewa kashe ka zami ya kaji ko kaga kawai yanzu bai ba za ba sai ya kai haka nan ba sai ya kai shi amma in ba ta maka yanzu na mu dubbe zo da wuri ba mun ba shi minti 10 dubbe zo kai shi na mu ga dan haka ba sai ka zo da wuri ba sai kai hakuri insha Allah zan so in kai ganin da ba dai kuma hukunci ba za a ba za a ba muna jira ka fata da lokaci a ina ba zan fara wannan lokaci zan fata minti 30 na mata don Allah dan to maka minti 30 insha Allah kun gani ku juya ku kalle inda ina zai kullu Allah ƙara maƙara can gaba saboda wancan dan wanda shi mu da shi ne ba mara kamera yanzu mu je mu jira shi a wadda ta ma shi kamera mu mamaki nan mun kalli su za su so ne masu abin da kuma ni akwai maka tunani da su wallahi mahamu suna da kuma kana da su wani ya tsaye da su yana kan muka bar maka kake abunka na dan uwana yana kan muka bar maka wanda kana so in ba ka kamar maka dan uwana ba a'a ba mu ka san magana maka ko ba ka sa
ka zo ka ba mu cin bara yana cin mun za ka ba mu ko ba za ka ba mu sai mu kwata da ƙarfin jamfi. Kai da ta. ba mu cin bara ne sai ka sai aboka kala ga ni remote din gwamnati da muke sai wallahi sai da nake tashi Ku dai laƙa mai ba. mun laka mai in mutu za mu da mu bai da ko ka mu ba tare ba abin da za a fara masa kai za a fara masa in dai ka ba mu mai hannu wara ba shi in bai zama ya tsere mana mu kai sai ka Amma bari sai sai mai oci yanzu saka saka saboda ko yawa da kwarai bace ne ba su amma gaskiya ni bari dai zan je bari zan sa ina tunanin dai tun da ba mu tsara zan Sama. Saman ne? Saman famfo. ba su ne cikin da ke ko Eh, to za ka yi sauko a nan muku suna da koka a zan sauko yanzu. da Allah ka sauko da su ina da kana da kana da su ba su da kana da So yayi. man ko ba da Allah kana da Sun wuce. kana Ga nan ce. ko ta cike na